ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun ce za mu ɗan ƙara bayani a hadisi na ƙarshe a babul qada'i fil miyah, amma na rasa menene saboda ban ji abin da na faɗin ba, so ba na manta menene na so in ƙara faɗa. Don haka kila za mu wadatu dai da abin da aka riga aka faɗa, kar ya zama mun dinga maimaita kawai abin da ya gabata. Hadisin dai la yumna'u naqu bi'rin, wato abin da yake nufi dai umurni ne da kyautatawa tsakanin makota. Idan mutum yana da abin da ya ƙaru a buƙatansa, yana da rijiya, ya ɗibi abin da yake so, ya yi ban ruwa, ƙila yana da lambu ne, yana shayar da lambunsa. To idan dabbobin wasu suka zo suna so su sha daga wannan rijiyan, sun yi kiwo a waɗannan itatuwa a ciyawan da yake wajen, suna so su sha daga wajen, to kar ya hana su, watan kar dai ya hana abin da yake ƙari akan bukatansa. Ko da yake akwai maganganu, misali manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai wasu hadisai da yake nuna hani ga sayar da ruwa ma, wato ruwa a bar shi ga nan mu sha, duk mai bukata ya zo ya amfani da shi. To amma dai malamai ba sun yi bayani ba, ana nufin wasu sun munanta fahimtar irin waɗannan hadisan, sun zaci kawai siyar da ruwa ko da irin su fiye wata ne da sauransu, ko kaɗan ba abin da yake nufi ba kenan. Ijma'an a wajen malamai, ruwan da aka yi wa aiki, da aka yi wa wata hidima, ijma'an za a sayar. Misali mutum ne ɗan garuwa, ya je ya jawo ruwa a rijiya, ya ɗaura a bayan shi, ya zo da shi cikin gari don buƙatar mutane, wannan wahalan da ya yi na jawowa da ɗaurawa a bayansa, ai yana da value, ya cancanci a biya shi a kai. Saboda haka abin da ake nufi da hani ga sayar da ruwa shine misali irin rijiyar da ake yi akan hanyar matafiya. Ga rijiya nan ko bohol akan hanyar matafiya, wanda saboda suna tafiya a ƙasa, in sun ji kishi sun buƙaci ruwa su zo su sha, sai mutum ya ce a'a shi ba zai bari a sha wannan ruwan sai an biya, alhali ko matafiyin nan zai iya zama mabukaci ne, ba shi da hali. To a irin wannan yanayin ne malamai suka ce ba a sai da ruwa, watan hadisan da suke hani da sai da ruwa suna magana irin wannan yanayin. To ko a'a ruwa irin wannan, misali ga nan an haka rijiya akan hanya ko tsakanin gonaki don amfanan masu gonakin, to babu hadisi sai ya hana mutane su ce ba za su bari wani ya amfani da ruwan bayan su sun yi amfani da shi. Ko da ke a wajen Imam Malik har irin wannan za a iya sayarwa. Don mene? Domin akwai wata wahala da shi wanda ya haƙa rijiyan ya yi. Akwai wata wahala kila da yake balle ma a zamani irin namu, wajen wahalan yaɗa wato irin services ɗin da kila in bohol ne yana da inji, yana buƙatan wutar lantarki, yana buƙatan kaza. To a irin dai ruwan da ake nufi an hana a saida, ruwa ne wanda yake mutum baya buƙatuwa zuwa gare shi, ko ya zo kawai ya sami rijiya wanda magabata suka haƙa ya kewaye ta ce sai an biya shi za a ɗiba. Wannan fin ƙarfi ne. Malamai suka ce idan ka buƙata a babin lalura ma babu laifi ka yaƙe shi ma don ka ɗibi wannan ruwan, watan kai faɗa da shi don ka samu ka ɗibi ruwan ka sha. Idan ya hana ka, mutum ya mutu da yunwa da kishi, to wasu malamai sun tafi akan cewa wannan wanda ya hana yana da kafara na kisa ga wanda kuma zai biya diyan wannan mutumin, saboda yana matsayin ya salwantar da rayuwarsa, ya yi sababin mutuwansa. To wannan dai shine la yu'naqu bi'rin, kuma yana nuna mana yaya addini yake gina mu'amala tsakanin manoma da makiyaya. Ina ganin nayi wannan bayanin a baya, domin yawanci wanda zai haƙa bi'ir ya haƙa dan gonansa ne, manomi ne. To amma normally makiyaya kuma sukan buƙaci su zo su yi kiwo a kusa da inda rijiya take, dan nan ne ciyawa mai kyau yake fitowa mai lafiya ko? To kuma in sun yi kiwon ciyawa dai ba wanda zai hana, to rijiyar ma ya zama an ba su dama sun sha daga wannan rijiyar. Idan ya zama akwai irin wannan kyakkyawan alaƙar, to su ma dabbobinsu za su zubar da abin da zai zama taki gare shi, shi ma a gonansa. In suka sha za su fitar da
wato abin da bayan gidansu, wanda kuma a ƙarshe shi ma zai zo ya zama taki ne shi kuma da zai amfani da shi, sai ya zama maimakon alaƙa ta gaba da ƙiyayya, alaƙa ta koma ta ƙarfafan juna da cika juna. To wannan dai Allahu alam, ban san abin da na ce na manta ina so in faɗi ɗin ba, to amma dai duka yana kewayawa akan wannan. A wajen Imam Malik kamar yadda na ce za a iya sayarwa, wajen al-Imam Shafi'i ya karkasa, ya ce za a siyar da ruwan da aka yi wa sabis. Shine kamar misalin da na faɗa, mutum ne ya haƙa rijiyarsa, ya jawo ruwan, ko ya ɗauka ɗan garuwa ne, balle kuma wanda ya mayar a cikin ledoji ya kukkulle da sauransu ko makamancin wannan, min babi aula wannan min babi aula ya zama za a siyar da shi. Saboda ijma'an hana sai da ruwa ba ya shafi watan kowane irin yanayi bane, yana nufin wani nau'i ne na wata hala ce daga cikin ahwal na samun ruwa din. Babul qada'i fil marfiqi, wato wannan hadisin yana bayani akan hukuncin tsakankanin gidaje da tsakankanin gonaki. Wato duk dai shi ma yana magana ne akan makotaka na gidaje ko makotaka na gonaki. حدثني يحيى عن مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا ضرر ولا ضرار. wannan hadisin gana an roce shi daga Yahya daga Malik, Imam Malik Allah ya kara masa yarda, daga Amr ibn Yahya al-Mazini, daga baban shi Yahya ibn Umarat al-Mazini, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yace la darara wala dirar. wannan hadisin in muka lura ga nan mursali ne, dan domin Amr ibn Yahya an abihi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mursal, ko domin abuhu tabi'i ne. A wata fuska misali malamai za su ce maka mursalin hadisi, a malaman hadisi za su ce maka mursali hadisi ne mai rauni. Muna yawan faɗin wannan. Mujarradin cewa hadisi mai rauni baya nufin abin da aka faɗin bai inganta ba. Ko da bai inganta ba, kaddara bai inganta an faɗa ba, baya nufin kuma ma'anansa hukuncin da ya ƙunsa bai inganta ba. Mu kalli magana biyu na yi. Cewa hadisi mai rauni ne, baya nufin manzan Allah bai faɗa ba, sallallahu alaihi wa sallam. Ina fata mun gane wannan. Cewa yana da rauni, baya nufin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam bai faɗi ba. Dan yanzu kamar yadda muka sani kawai mutane da an ce hadisi da'if kawai sai su ga ai watsi da shi. Baya nufin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam bai faɗa ba, a'a. Kila an sami wani kamar nan irsali a cikin isnadin tabi'i ya ce manzan Allah ya ce. To tunda bai faɗi wajen sahabin da ya ji ba sai malamai su ce mai rauni ne. Ko kuwa a cikin isnadin an sami wani mutum wanda mai rauni ne, kila yana da ɗan ikhtilati, kila yana da ɗan rauni, an taɓa samun shi ya faɗi magana ba daidai ba, kila kaza irin wannan, yana da dai wani dalili da ya sa malamai suka ce wannan shi mutumin mai rauni ne. To ba nufin duk abin da ya ruwaito kuma watan awaqi'ul amr, baya nufin duka ƙarya ne ko duka ba daidai ba ne. Zai yi ya ruwaici wani daidai, kamar yadda an ce hadisi sahihi ne, baya nufin dole lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa qat'an, inda ba mutawatiri bane a wajen malaman usul. Wajen malaman hadisi suna da tafsilin su da sabanin su a ciki, amma wajen malaman usul wanda kuma su ne suke mu'amala da hukunci da fitar da hukunci, baya nufin da an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa saboda haka dole lallai ya faɗa. Amma yanzu muna magana akan da'ifi ne, baya nufin dole lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi ba. Zai yi ya faɗa. Shi yasa ma za ka samu da yawa daga hadisai da'ifai, da yawa daga cikinsu suna da kuma wani riwaya na wannan hadisin kuma mai inganci. Ko? Me yasa ake mustakhrajat? Me yasa ake mustakhrajat? Zaka ga al-Imam al-Bukhari ya ruwaici littafin sa gaba daya, sai wani malami ya ce zan zo in kawo maka duka hadisan Sahihul Bukhari din nan, amma ta wata hanya daban, ba hanyar Bukhari ba, ba ta hanyar rijalan Bukhari ba, amma ba zan yi sharaɗin Bukhari ba. Saboda haka sai ya kawo waɗannan hadisan da wasu riwayoyi daban, sai ka samu da yawa daga waɗannan riwayoyin ba su inganta ba. Ina fatan mun fahimta.
amma su ne hadisan Bukhari din ne, amma da wannan riwayan da aka kawo bai inganta ba. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka cewa hadisi da'ifi ne ko kaɗan baya nufin wannan lafazin, wannan maganar lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi ba. Wannan kawai istilahi ne na malaman hadisi, to kuma almajirai wanda ba su da tamakkun a cikin ilimi, da suka je suka kutsa wa fannonin ilimi, suka yi shigan me ake cewa shigan ba ka'ida, ba a ɗauki ilimi akan ka'idojinsa ba, shikenan kawai da sun ji an ce hadisi da ifi kawai a wajensu yasashe ne, ba ka'idar ba kenan. Sannan abu na biyu kuma, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi ba, kaddara okay to bai faɗa ba, to baya nufin maganar kuma ba daidai ba ne. Kawai rashin daidansa jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma maganar zai yana da shawahid. Yanzu misali, sai mu ɗauki wannan hadisin mursali ne, okay, a wannan lafazin bai inganta ba, misali a ƙa'idar marasil. Duk da na sani Al-Hafiz Abu Umar ya tattara hanyoyi da yawa na hadisin. To, amma akwai lafuzza da dama a Qur'ani da hadisi da suke zuwa da wannan ma'anar. Kai har ka'idar ma'anar ma ta koma ka'ida ma min al-qawaid al-fiqhiyya al-kubra. La darara wa la dirar ko? La tudarra walidatun bi waladiha wa la mawludun lahu bi waladihi wa 'ala al-warith mithlu dhalika. Ba la darara wa la dirara ba kenan? Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ba la darara wa la dirara ba, idfa billati hiya ahsan. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ba la darara wala dirara ba, sura ka'idar la darara wala dirara tabbatacciya ce, asali ne a cikin addini, ko da wannan hadisin da wannan isnadin akwai magana a kansa. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan gaskiya ka'ida ce muhimmiya, duk da karama ce, ya kamata kowane karamin almajiri ɗan elementary, inda ana ɗaukan ilimi gaba ɗayansa, ya kamata ya san wannan. Amma aikace sai ka ga ana ta faɗawa cikin hayaniya. Shi yasa su magabata an suka ce alhadithu da'if, ma'anansu da shi. In fact, mustalahin da'if da sahih ma da wannan ma'anonin zamanin Imam Malik, wannan mustalah ɗin bai ɗauki ma'anan da'ifi da sahihin da mu muka sani ba. Saboda haka ma'aunin Imam Malik na sahihin hadisi da da'ifi ba shine ma'aunin wanda suka zo bayan Imam Malik da shekara 30-40 ba. Shi yasa za ka ga al-Imam Malik ya cika littafin shi da marasil da sauransu da hadisai mu'dalai da munqati'ai da sauransu, duk da kuma malamai su ce maka mafi ingancin littafai. So shi ma'aunin sa ma gaba ɗaya ba ma'aunin wanda suka zo a bayan sa bane. Daga baya ne aka zo da wannan ma'aunin a raba hadisi zuwa sahihi da hasani da da'ifi. Ko mu gane wannan ka'ida, sannan a san wanne ne za a aiki da shi. Shi yasa al-Imam Abu Ahmad ibn Hanbal, duk da mun san karfin watan yanda yake muhimmanta shi, malamai ma ba su sa shi cikin fuqaha, an fi sa cikin muhaddithun, amma duk da haka zai ce maka al-hadithu da'ifu ahabbu ilayya min ar-ra'i. Ko in an ce mashi menene al-hadithu da'if, sai ya maka nuni zuwa ga irin waɗannan hadisan, irin waɗannan marasil din da sauransu. So haka dai wannan matsala ce da tana bukatan almajirai da Allah su fahimce ta da kyau, kuma su yi mu'amala da ita, domin dalilin wannan yana sa ana zubar da yawa daga abin da yake da muhimmanci a yi riko da shi, kaman ayyukan kyawawan ayyuka, hadisan umarni da kyawawan ɗabi'u da fada'ilul a'mal, wanda mun sani ka'idan malamai suna faɗi idan rawaina fil halali wal harami shaddadna wa idan rawaina fi fada'ilil a'mali tasahalna aw kama yaqulun. Ko sai mutane kawai shikenan da an kawo hadisi kan wata nafila ko wani ibada ko wani azumi ko wani wanda yake hadisin akwai magana akan, sai ce da'ifi ne, sai su hana mutane, ko kan wani kyautatawa, wani sadaka ko wani dai abu na kyautatawa, sai ce ai hadisin da'ifi ne, dalilin wannan da'ifi ne sai su hana wa mutane amfana da ladan da ke ciki, da kyakkyawan aikin da ke cikin wannan ma'anan hadisin. Shikenan tunda an ce da'ifi ne, kawai sai mutum ya shantake yake, an ce ka kyautatawa mabukaci misali, tare da an manta cewa dole wannan ma'anan zaka sami shawahid ɗinsa, zaka sami ma'anoninsa, zaka sami hadisai da dama da wannan ma'anan wanda suke ayyada wannan ma'anan da ya zo a cikin wannan hadisin, ko dai da umuminsu ko da khususinsu, ko da itlaqinsu
ko da taqyidinsu. Amma ba kowa yake mai da hankali zuwa ga wannan, to kuma kofa ce ake amfani da ita wajen rufe wa mutane da dama daga ayyukan alkhairi, duk da ba haka magabata suke mu'amala da irin waɗannan abubuwan ba. Wannan dai mun faɗa babu iyaka, ba haka magabata suke mu'amala da irin waɗannan masail ɗin ba. to ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala la darara wa la dirara. to wannan ana magana akan makota, kamar yadda yake a cikin hadisin da zai biyo bayan shi ya zo a wani isnadi, wani lafazi wanda ya haɗa su tare. Wato babu cuta babu cutarwa. Malamai suka ce la darara wa la dirara, abin da yake nufi kada ka cutar a wajen da kai kake sa ran za ka amfana, ka cutar da wani don kai ka amfana. Haka kuma kada ka cutar da shi a wajen da in ka cutar da shi kai ma ba za ka amfana ba. So la darara, cutar wanda kai za ka cutar da shi don kai ka amfana. La dirara, cutar wanda za ka cutar da shi irin a fasa kowa ya rasa ɗin nan. Kar ka cutar da shi cutar wanda kai ba za ka amfana ba, shi ma ba zai amfana ba. Babu amfanin wannan. Abin da ake so mu zama masu isar da amfani zuwa ga halitta. Kar mu ce in ta tsallake in mun rasa kowa ya rasa. Kar mu ce dan mu, wato kuma wannan da yake ma ana magana ne akan makotaka. Kar ka zo ka saboda kana da kuɗi a unguwanku kai gida ka ɗaura bene, alhali ka san toilets ɗin makotanka gaba ɗaya saman su buɗaɗɗu ne. Ka sa makotanka su kasa shiga bayi sai cikin dare, sai ta kame-kame ko suna kewayawa a leda ko a cikin ɗaki, maimakon lokacin da za ka ɗaura benenka ka kewaya ka ga yaya tsakar gidan makotanka yake. In ka hau zai sa ka riƙe hangen mutane, matan mutane da zani ba su rufe jikinsu ba saboda tsakar gidansu na buɗe, zai sa ka riƙe hangen matan mutane a bayukansu. Idan ya zama dole haka, juya windon ko rufe windon, gina wajen, kar ka buɗe windo ta wannan site ɗin, ko saboda leƙe na makota haramun ne, zalunci ne, suna da haƙƙinsu. Shi yasa aka shar'anta sallama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya gaya wa mutumin da ya zo yana leƙen cikin ɗaki na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ta tsakanin ƙofa, ta irin ramin ƙofa ɗin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na ganka, da na tsola idanka ya fashe, da na soke idanka. Ya ce baka san an shar'anta sallama saboda ido bane? To kaga har wasu malamai yasa suka ce ma kawai in ma da za a yi ma mutum haka din ma babu jubar, babu biya, saboda shi ya jawa kansa. To don haka idan za ka yi gida, kada ka yi gida ta yadda za ka cutar da makotanka. La darara wa la dirara. Kada ka yi gida ka je cikin unguwa yadda mutanenmu da yawa yanzu suke sai su yi factory. Gida kuna da ɗan daman ɗan rami ko kaza ko irin wannan, sai ka zo ka yi gida kai wajen jima, duk ka dami makota da wari, ko kai wajen kiwon kaji ba za ka kula da shi ba, duk ka dami makota da warin ƙazantansu, ko kai wato dai kar kai wani abu wanda zai zama cuta ga makotanka, ko ka je ma kai kuna da nisba na ruwa takaitacce, ka je kai bohol ɗin da zai kwashe ruwan unguwan gaba ɗaya. Ba ce kar ai bohol ba, in kai bohol to sai ku yi amfani da shi gaba ɗayanku in ya zama dole, ko kuma a tabbatar cewa bohol ɗinka ba zai cutar da maƙotanka ba. Duk shine la darara wala dirara. Kar ka je ka yi abin da, ko ka je ma kai shi kenan kawai da daddare yadda mutanenmu suke yanzu, a je a kafa taro a maƙota da daddare, a sa loudspeaker a hana maƙota bacci, kowane irin taro ne. Kar ka ce ai taron addini nake yi, to an ji taron addini kake yi, shi kuma gobe da safe yana da tiyata a asibiti, ko yana da jarabawa a makaranta, ko yana da tuƙin mota, zai tuƙa mota daga garin shi kilomita 500 da sassafe, yana so ya sami isasshen bacci don ya tashi da sassafe ya fara aiki. Ka zo ka kwana maulidi ka hana shi bacci, ila ma kwana maulidin da kiɗa.
ba kai masa adalci ba. Ba kai masa adalci ba. Haka ka kwana tahajjud. Ka sa loudspeaker ka kwana tahajjud ka hana shi bacci. Ba kai masa adalci ba. Ka kwana ko menene da muryanka za ka cutar da maƙocinka ya cutu a abin da ya tsara wa kansa. In kana son kai wannan ko ka nemi izininsa. Ya zama da yardansa ya san za a yi ya yarda. Dumnan. Ko kuma ka sassauta murya ta yanda ba zai cutu. Ina fatan mun fahimci wannan. Duk wannan yana cikin la darara wa la dirara. Kar ka cutar da maƙocinka da kowace fuska ta cikin fuskoki. An yi lokacin da a garin Zaria, yanda ina yawan maganar rini din nan, da lokacin da ake rinin nan, daga cikin sharrin kuma da yake tattare da rini din, wasu unguwanni ba za su zaunu ba, saboda warin chemicals, mutane su ta rashin lafiya, shi kuma ba ruwan shi yana samun kuɗi yana rini zai rufe fuskan shi zai san yadda zai yi, ya ɓata wa mutane drainage, ya ɓata wa mutane ruwansu na rijiyoyinsu, ya ɓata saboda wai yana rini yana sana'a. Wannan zalunci ne. Shine la darara wa la dirar. Kada ka cutar da wani saboda kai kana son wai zaka amfana ko haƙƙinka ne daidai nan haƙƙina ne. To tunda daidai nan haƙƙina ne zan yi abin da na so. Ko da abin da na so a daidai nan zai iya wucewa zuwa can ya cutar da na can. Ko da warinsa ne. Ko da ƙaransa, amonsa. Ko da duk wani abu. Ko da manzar ne. Za ka cutar da makoci to la darara wa la dirara. Kada ka cutar da wani cutan da kai zai dawo maka da amfani, kada ka cutar da wani ko da kai ba wani amfanin da za ka yi a cutan. Kai ma ba za ka amfana ba amma dai kawai kowa ya rasa to kada ka yi ko ɗaya. To kuma dai ka ga yanzu da yawa daga mutanenmu ko kuma wato duk dai abin da zai zama cuta ga makoci to kada a aikata shi. La darara wa la dirar. حدثني مالك عن ابن شهاب عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يمنع أحدكم جاره خشبة يجرزها في جداره. ثم يقول أبو هريرة ما لي أراكم أنها مؤردين والله لأرمين بها بين أكتافكم. wato wannan hadisin ganin da isnadin shi daga Abu Huraira yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace dayan ku baya hana, wato dai ana nufin kar ya hana. La yamna'u sigatun nafyi ne muradan bihan nahyu. Al-muradu bihan nahyu. Kada ɗayanku ya hana maƙocinsa ya kafa azaransa ko katakonsa, watan dai ya haɗa gininsa da nashi. Mutum ya zo zai yi gini, ka yi fence, to karka ce dole maƙoci shi ma sai in ya tashi sai ya yi nashi fence ɗin. Wannan kai ma ba laifi ba ne ya haɗa fence ɗinsa da naka. Sannan in zai yi gini a jikin wannan fence ɗin ta baya ba laifi ba ne ya wannan ginin shi ma ta baya ta cikin gidansa. Ina fatan mun fahimta. Wato ya makoci ya haɗa gininsa da gininka karka hana shi. Malamai da sun tafi akan wannan hanin na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hani ne na kamal. Wato kaman a ce zai kyautu kada ku yi. Amma har yanzu a haƙƙi na mallaka garunka naka ne. Kuma idan ya zama in ya kafa nashi garun a jikin naka zai iya cutar da gininka ta hanyar ko ya wikinin ɗinsa ya ɗaura masa nauyin da ba zai iya ɗauka ba, ta hanyar ko a kicin zai zo ya yi a wajen ya ƙona garun ya yi rauni fence ɗin, ko ta hanyar a'a zai zo ya yi rufinsa ne ƙasa da naka sai ruwa ya riƙa sauka yana komawa cikin gidanka ko jikin fence ɗinka. Ko wata fuska dai da zai cutar da kai, to la darara wa la dirara. Kada ya cutar da kai, kai ma kada ka cutar da shi. Baya nufin cewa shi kenan kawai idan zai yi gini dole ya haɗa ginin sa da naka, ko zai cutu ko za ka cutu. A'a, dole a duba yanda babu cutuwa.
ya haɗa gini da naka, kar ka hana shi ya haɗa gini, amma kuma kada haɗa gini ya zama hanyar da zai cutar da kai shi kuma. Ina fatan mun fahimta. To shine abin da ake nufi. Wato dai kada a hana shi yana son ya kafa azaransa ko katakon gininsa a cikin gininka, a cikin garunka, a cikin fence ɗin gidanka, kada ka hana shi. Kada ka ce dole shi ma sai ya yi nashi. Kila kuma kuɗansa tazara ya zama ma maɓoyan mashaya da criminals, ko? In kowa ya ce sai ya yi fence ɗin shi daban, ko kuwa sai ya tara gininsa daban, yadda 'yan wani gari suke yi a cikin arewacin Najeriya nan. Kowa zai gini sai dai ya fence ɗin shi, ba zai haɗa da jikin maƙocinsu ba. Haka ko wani gari da haka suke gini, ko? Ba wani dalilin yin haka. Kila ma ban sani ba, ni ba injiniyan gine-gine ba ne, amma kila wannan ma zai iya cutar da, yana cikin dalilin za a ga gini ya ta ruma da sauransu, saboda babu iska, babu tazara da za a sami iska tsakanin gine-ginen, ba isasshen wajen kai kawon iska. Kuma ya kullu Abu Huraira, mali arakum anha mu'ridin, wato ya nake ganin kuna juya mata baya, watan wannan abin da nake faɗi. Wallahi la'armiyan nabiha baina aktafikum, wallahi zan jefa ta tsakanin kafaɗunku. Wato a nan malamai sun yi maganganu. La'armiyan nabiha mene? In yana nufin hadisin ne to majazi ne, yana nufin zan jefa ta cikin ƙirjinku. Zan saka ta sai ta shiga cikin ƙirjinku, wato zan ta faɗi har sai ta zauna a cikin ƙirjinku. Amma sayyidina Abu Hurairah ba zai ce zai yi jifa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko? Sai dai in yana nufin majazi. To kuma ka san akwai wanda su ba su yadda akwai majazi ba, sun dage duk magana, ko da yake suna nufin a cikin alkur'ani ne da hadisi suke kore majazi din, ba a cikin maganar mutane ba. Amma dai shi ma wannan ka san ba wani abin komawa zuwa gare shi bane. To amma dai wasu suka ce ai yana nufin la'armiyan nabiha bil khashabati, wato idan ba ku yadda ba to zan jefe ku da da katakan da itatuwan, saboda kin yardanku da kin mai da hankalinku ku saurari abin da nake gaya muku daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali na ji ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai duka yana nuna mana kyautata zamantakewa tsakanin makota a karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La darara wa la dirara din. Haddathani Malik an Amr ibn Yahya al-Mazini an abihi أن الضحاك ابن خليفة ساق خليجا له من العريض فأراد أن يمر به في أرض محمد بن مسلمة فأبى محمد، فقال له الضحاك لم تمنعني وهو لك منفعة تشرب به أولا وآخرا ولا يضرك، فأبى محمد. فكلم فيه الضحاك عمر بن الخطاب، فدعا عمر بن الخطاب محمد بن مسلمة فأمره أن يخلي سبيله، فقال محمد لا. فقال عمر لم تمنع أخاك ما ينفعه وهو لك نافع تسقي به أولا وآخرا وهو لا يضرك؟ فقال محمد لا والله. فقال عمر والله ليمرن به ولو على بطنك، فأمر عمر أن يمر به ففعل الضحاك. wato wannan hadisin ganin da isnadinsa ya ce Dhahak sanannen tabi'i ne dai, ya koro hanyar ruwa, watan ya jawo hanyar ruwa daga Urais. Urais ɗaya daga cikin widiyan ne na garin Madina, watan wajen da ruwa kan zo ya taru. Kasan su yawanci ba wai ruwan sama bane suke samu a duk garuruwansu, amma akwai me ake kiran abin banda fadama din, hanyar da ruwa ke bi din, labi ko? Akwai labubbuka da yawa a garin Madina da garuruwan. To idan ruwan ya zo daga inda aka sami ruwan sama zai gangaro ya zo ya taru a cikin waɗannan sanannun widiyan ɗin na garin Madina. To in ya taru a ciki, masu son yin noma za su riƙa ja daga wannan wadin zuwa gonakinsu. Akwai zafi da yawa yau, ko za a kunna wannan fanka? Akwai zafi, na ji duk na jike. Akwai zafi ko? Subhanallah, Allah mun tuba. To, sai ya ce, sai su ja zuwa gonakinsu.
su ja irin hanyoyin ruwa su yi mashi irin kanawat ɗin nan ya ake kiran abin ɗan channels da za a ja ruwa zuwa gonaki domin a samu a yi noma. To sai Bahak yana so ya ja ruwan zuwa gonansa, to amma in zai ja zuwa gonansa sai ya bi da shi ta gonan Muhammadu ibn Maslama. Muhammadu ibn Maslama sahabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Sai Muhammad ya ce bai yadda ba. To idan ya ƙi yadda kuma Bahak ba zai sami ruwa ba a gonansa gaba ɗaya. Sai dai in zai rika ɗibo ruwan a bayan shi yana kaiwa, kuma kaga ba kowace gona bane, kuma su ba kowace gona bane ake da wannan, kuma su lokacin ba suna technology ne na pipes da sauransu ba. Da haka ya ce ya kake hana ni, alhali in na jawo kai ma za ka amfana da shi, in ya biyo ta cikin gonanka kan ya je gona na sai ya bi ta gonanka kai za ka fara ɗiba ka amfana da shi sannan ya wuce ya je gona na, sannan kuma a ƙarshe in ya yanke kai ne ƙarshen wanda za ka amfana da shi, saboda ruwan in ya zo na ƙarshe in ka tsayar da shi ni ba zai isa zuwa gare ni ba, saboda a farko in ya zo kai za ka fara amfani da shi, a ƙarshe bayan ruwa ya janye kai ne ƙarshen wanda za ka amfana da shi, saboda haka kai in na yi ma kafi na amfana. Kuma sannan in na sa ba cutar da kai zai yi ba abin da zai cutar da gonanka, wannan ɗan hanyar da zan yi kawai ɗan channel ɗin da zan fitar na ruwa zuwa gonana, kuma kai ma amfani ne gare ka. Duk da haka dai Muhammad ibn Maslama ya ce bai yadda ba. Sai don haka kai ƙara zuwa wajen Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab. Ya gaya wa Amirul Mu'minin ya ce to kaji ya Amirul Mu'minin gashi ga abin da ke tsakanina da Muhammad ibn Maslama. Sai na Umar ya yi ma Bahak umarni cewa ya ba shi hanya ya ɗibi ruwa. Muhammad ya ce la, ya ce bai yadda ba zai yi ba. Sai na Umar ya ce ya kake hana ɗan uwanka abin da zai amfane shi kuma kai ma zai amfane ka, la darara wa la diraran nan dai da aka faɗa a farko. Taski bihi awwalan wa akhiran, kai zaka fara shayar da gonanka don ruwan ta gonanka zai biyo, kuma kai ne ƙarshe saboda ruwan in ya janye kai ne ƙarshen wanda zai amfana da shi. Ko huwa la yadurruka, kuma sannan abin da zai ɗan ja ba cutar da kai zai yi ba cuta a ciki. Faƙala Muhammadullah, Muhammad ya ce a'a, sai sai na Umar ya ce la wallahi, ya ce a'a, sai sai na Umar ya ce wallahi la yamurranna bihi wala alamatika, ya ce wallahi zai ja wannan hanyar ruwan ko da ta kan cikin ka ne ba ta kan ƙasan gonanka ba, sai ya ja. Fa amarahu Umaru an yamurra bihi fa fa'ala Dhahhak, sai na Umar ya ma Dhahhak umarni ya ja kanal ɗinsa. Kanal ake cewa ko? Ya ja kanal, wannan dai ɗan hanyar ruwan ko menene da sunansa, ya ja zuwa cikin gonansa. Sai Dhahhak ya aikata, duk da Muhammad ibn Maslama bai yadda ba. Kaga Dhahhak tabi'i ne, Muhammad ibn Maslama sahabi ne. Yana koyar da mu abubuwa da yawa wannan hadisin. Daga cikin abin da yake koyar da mu, wato manyan malamai cikin sahabbai. Muhammad ibn Maslama ya halarci mashahid tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi abubuwa, amma bai zauna ya ce na wadatu da wannan ba kawai, dan haka zan zauna wanda ba su halarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su rika zuwa suna kawo mun sadaka, ni kuma ina ba su karatu ko makamancin wannan. A'a, shi ma da gonansa yanda wannan yake da gonansa, sahabbai noma suke yi su ci abinci. Ina fatan mun fahimta, sana'a suke yi, aiki suke yi, ba zama suka yi ba. Don haka wanda yake koma bayan su ba shi da uzuri da zai sa ya ce ba zai tashi ya je yi aiki ya sana'a don ya sami abin da zai rufa wa kansa asiri ba. Wajibi ne mutum ya tashi ya je ya yi komin ƙanƙantan abin da zai yi don ya kula da rayuwansa. Sannan abu na biyu shine kaga wannan sahabi ne, amma wannan duk da tabi'i ne, bai hana cikin lamarin duniya a sami saɓani, kuma an sami saɓani a shari'a kuma a ba tabi'in gaskiya, wato a ba mai gaskiya ba tare da lura cewa a wannan ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan haka kai da baka haɗu da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baka da haƙƙin da zaka yi shari'a da shi ko zaka yi ƙaransa ba. A'a, kana da cikakken haƙƙi kai ƙaransa wajen Amirul Mu'minin, ku yi mu'amala irin kowace irin mu'amala ta haƙƙi ba tare da tauye haƙƙin kowa ba.
shi kuma Muhammad ibn Maslama kila yana da wani uzurinsa wanda shi ya sani da yasa bai yadda, amma ba uzuri ne da yake jasha ba, wanda yake mun tabbatar wannan korarre ne in Allah ya yadda daga magabata sahabbai da magabata na kwarai. Abu ne dai wanda kila yana ganin shi maslaha ne, kuma bai lura da wahalan da ke tattare da shi Bahad a cikin hana shi wannan abin ba. To dai sayyidina Umar ya tilasta akan ai. Wa haddathani Malikun an Amr ibn Yahya al-Mazini an abihi annahu qala kana fi ha'it jaddihi Rabi'un li Abdurrahman ibn Auf fa arada Abdurrahman ibn Auf an yuhawwilahu ila nahiyatin min al-ha'it hiya aqrabu ila ardihi فمنعه صاحب الحائط فكلم عبد الرحمن بن عوف عمر بن الخطاب في ذلك فقضى لعبد الرحمن بن عوف بتحويله. wato wani hadisin ganin daga Amr ibn Yahya al-Mazini daga baban shi Yahya ibn Umara yace akwai wani hanyar ruwa a cikin gonan kakansa wanda wannan hanyar ruwan na Abdurrahman ibn Auf ne, yana da ɗan shi ma rabe haka da ya jawo daga wadi. Sai Abdurrahman ibn Auf ne so ya canza hanyar wannan hanyar ruwan, ya canza masa hanya ta wata hanya da ya fi masa kusa, watan kila wannan da kewaye ne, don haka ruwan ba zai iso gonansa da ƙarfi ba, ko ko zai ma dai kasa isowan, ko ko idan ana bi tunda akwai aikin gyaran hanyar ruwa, in za a aikin gyaran hanyar ruwa akwai wahala saboda kewayen da yake tattare da shi, don haka ya so dai ya canza hanyar shi ya ɗauki shortcut yanda zai zama kawai ya fi kusa zuwa gonansa. Sai shi mai wannan gonan, wata mun dai sani an ce gona ana nufin kamar abin da yanzu mu muke kira gidan gona ko duk wata gona wacce take kewaye ita ake ce maha'id, kamar lambu. Fa kallama Abdurrahman ibn Auf, sai sayyidina Abdurrahman ibn Auf ya ma mai gonan magana, mai wannan ha'id din ce wanda Allah yana son ya bashi dama ya canza hanyar wannan kanal din nasa zuwa nan inda ya fi masa kusa, sai ya ce a'a bai yadda ba. Sai Abdurrahman ibn Auf ya magana da sayyidina Umar ibn al-Khattab akan haka, sai sayyidina Umar ibn al-Khattab ya yi wa Abdurrahman ibn Auf umarni da ya canza hanyar ko mai gonan bai yadda ba, wato ya canza ya dawo da shi. Wannan duka hukunce-hukunce ne a cikin maslaha. Dole dai abu ne wanda muna dai duka magana ne akan la darara wa la dirara. Ba yana nufin cewa yanzu in kana da gona kana son ka bi da ruwanka ta gonan wani za ka bi da shi ko ya yadda ko bai yadda ba. Wannan abu ne wanda hukuma ce take da maslaha a ciki. Za a ce ga yanda ya kamata a yi, ga yanda ya kamata a yi, ba a cutar da mai gonan farko ba, kai ma ba a cutar da kai ba. Domin idan aka haɗa maka to kai za ka rasa ruwan, ba zai iya tare ruwa ya hana shi isa zuwa gonanka ba. Kamar yanda shi ma ba za ka tilasta shi ka kai zuwa gonanka ta hanyar da zai cutu ba, watan dai ya zama da maslaha. Wannan kuma zai tabbata shi ma akan hanyoyi da yawa. Mutane za su zo su sai fili kawai su rufe mutane kila hanyar su da sauransu, to matukan zai yi, ka san yanzu kuma matsala biyu ne wannan, mutane suna zuwa kawai su ratsa hanya ta cikin filin wani, ko ba haka ba, kawai an saba bi, mutane suna bi, baya nufin shine ainihin hanyar da aka yanke a unguwar lokacin da aka yi fitar da filayen unguwa. To irin wannan in ka sai filinka za ka rufe hanyanka, ba wani wanda ya ce ba za ka rufe wannan, domin hanya ce da mutane suka tsaga don su sami kawai shortcut da za su bi, saboda gini bai zo wajen ba. Amma in gini ya zo wajen babu laifi ka rufe abinka, amma idan ya zama in ka rufe za ka hana masu isa gidajensu, to ba ka da haƙƙin da za ka rufe ma mutane hanya ka hana su. Shi yasa daga cikin maslaha shi fitar da hanyoyi a cikin al'umma, kuma hanya ba a mallakansa, hanya na kowa da kowa ne, ba abin da ake yi akan hanya, ko saboda mallakan ku ne da mallakan ajiyal din da za su zo bayan ku, haka wajibi ne a bar shi. To wannan dai wato dai duka abu ne yana magana akan maslahan al'umma tsakaninsu da junansu. Babul qada'i fi qasamil amwal, wato wannan babin yana magana akan yadda ake rabon kaman gado haka da sauransu, wato dai raba dukiya. Gadon da yake nan an ce mal a musulunci, da abin da yake da kima to mal ne, ba yana nufin sai ain ba ko nakd. Duk abin da yake da kima to mal ne, dukiya ne.
حدثني يحيى عن مالك عن ثور بن زيد الديلي أنه قال بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أيما دار أو أرض قسمت في الجاهلية فهي على قسم الجاهلية وأيما دار أو أرض أدركها الإسلام ولم تقسم فهي على قسم الإسلام. wato wannan hadisin ma ga yanan shi ma kamar yadda ka gan shi munqati mursal ne a tsakanin Thawr da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mutane so ballag din Thawr ne yana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce duk wata gida ko wani gida ko wata ƙasa da aka raba ta a jahiliya to fa ya alaƙa sunan jahiliya musulunci da ya zo ba zai ce a wannan a zamanin jahiliya aka raba don haka a dawo da shi a sake raba maslaha taktadi a barta a yanda aka raba maslaha tana buƙatan a bar abin yanda aka raba shi kar a sake rabawa ayyuma darin aw ardin adraka al-islam lam tuqsam wa lam tuqsam fa hiya ala qasm al-islam amma duk wata ƙasa gida ko ƙasa kayan gado da mai shi ya koma zuwa ga Allah magadansa ba su riga sun raba ba har musulunci ya zo to ba za a raba a irin tsarin ka'idar rabon jahiliya so a jahiliya ka san yadda suke rabo kashin dankali ne ko kashin dankali ake cewa kashin doya kashin dankali ne saboda haka idan mutum yana da 'ya'ya wanda suka kawo ƙarfi in ya rasu to gadon shi na wanda suka kawo ƙarfin ne maza kaɗai banda mata maza kaɗai banda mata kuma yara ƙanana wanda ba su yi ƙarfi su ban da su a cikin gado kawai su ma'auninsa a cikin gado shine waye zai iya ci gaba da kula da wannan dukiyan kawai shi za a tattara a ba shine kasmul jahiliya da musulunci ya zo Allah subhanahu wata'ala ya raba gado farida da kansa ga yanda yake so ya kasance to da abin da aka riga aka raba a tsarin jahiliya an riga an raba kowa ya ɗauki rabonsa kamar auren jahiliya ne auren da aka riga aka ɗaura a jahiliya ba za a zo a ce bayan musulunci a sake ɗaura shi ba abin zartarwa ne ko sai dai idan wadda auren ya haɗu da ɗaya daga cikin waɗanda musulunci ya haramta aure tsakaninsu hurrimat alaikum ummahatukum zuwa ƙarshe ko kuma ya ƙaru akan adadin da shari'a ta yadda mutum ya aje na mata ko fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' amma dai abin da ba wannan ba to shari'a za ta bar shi a yanda aka bari ba za a canza ba to haka shi ma rabo sai dai idan aka bar abin ba a raba ba har musulunci ya zo idan aka bar shi ba a raba ba musulunci ya zo za a raba ne akan ka'idan musulunci ba akan wancan ka'idan na jahiliya ba qala yahya sami'tu malikan yaqul fi man halaka wa taraka amwalan bil aliyati was safila yace imam malik yace fi man wa taraka amwalan bil aliyati was safila innal ba'la la yuqsamu ma'a an-nadhi illa an yarda aluhu bidhalika wa innal ba'la yuqsamu ma'a al-ayni idha kana yushbihuha wa anna al-amwala idha kanat bi ardin wahida alladhi baynahuma mutaqaribun أنه يقام كل مال منها ثم يقسم بينهم والمساكن والدور بهذه المنزلة. Imam Malik yace mutumin da ya rasu sai ya bar dukiya a cikin al'aliya da asafila watan a tudu da kwari yana da dukiya kai kaddara gonaki ne ka san wahalan da za a yi wa gonan take kwari daban da wahalan da za a yi wa gonan take tudu to innal ba'la la yuqsamu ma'an nadhi illa an yarda ahluhu galiban wanda yake kwari baya bukatan ban ruwa
ruwan yana isan masa ta hanyar jijiyoyinsa, wanda yake tudu kuma ba ya samun isasshen ruwa, dole sai an masa ban ruwa ko don ya sami isasshen abin da yake so. To ya ce innal ba'ala, watan in aka ce alba'alu a gona shine itaciyan da ta nuna ta girma ta zama ba ta buƙatan a yi mata ban ruwa, wato ruwan da take samu ta jijiyoyi take tsotsa ta jijiyoyi ya wadatar da ita. Nadh kuma shine shukan da ko itaciyar da dole sai an mata ban ruwa, sawa'un ko ruwan sama ko dai ban ruwa za a yi mata. Yace to ba za a kidaya su daidai ba, ba za a kidaya kan dabinon da take ba'al bace ba ta bukatan ban ruwa da wanda take nadh ne tana bukatan aiki da ban ruwa, ba za a yi masu hukunci iri ɗaya ba. Illa an yarda ahluhu, sai dai idan su ma'abuta gadan sun yadda sun ce ai kowa ya yadda, misali wanda yake wajen da aliya din ko wajen da nadh yake shi gidansa yayi kusa da nan, so kila yana da gida a daidai wajen, saboda haka baya san a bashi na can kwari saboda zai zama mashi yayi nisan kai kawo, saboda haka ce ya yadda a bashi wannan din zai wahalan bar ruwa din a kiyasta su daidai da wancan wanda sun rika suna samun ruwa ta hanyar jijiyoyin nasu, a bar su duk su zama ɗaya. To in suka yadda shi kenan. Wa innal bala yuksamu ma'al aini, yace ita itaciyar da ba a mata barruwa ba ta bukatan barruwa, ta zama ta riga kawai fitar da dabino take yi ana cira. Da wannan in za a raba ta cikin dukiya ne, ba za a raba ta cikin itatuwa ba ne, ta riga ta zama dukiya. Ko ba haka ba, saboda haka za a raba ta tare da dukiya ne. Idza kana yushbihuha, watan idan ya zama wannan dukiyan yana kama da ita, watan idan ya zama value ɗinta da darajanta ya yi kama da darajan wannan dukiyan, ba za a yi mata hukunci irin wancan shukan da sai an mashi ban ruwa sannan zai rayu ba, kamar kila tumatir ne ko wani abu ko inabi ne wani abu dai da yana buƙatar hidima da ban ruwa. Shi wannan ya rika kawai sai dai ya ta fitar da abin da ake bukata duk shekara ana zuwa a cire, baya buƙatar kai mashi wani hidima na ban ruwa. To ba hukuncin su ɗaya da abin da kullum yana buƙatar ban ruwa na shukokin lambu misali, wanda yake buƙatar wannan ba. Za a shi wannan itacen za a yi mashi hukunci da riga ya zama kuɗi kamar yadda muka ce. Za a yi masa lissafi ne a ƙiyasta shi da ƙima irin na kuɗi wajen raba gado. Idan kana shuwa wa annal amwala idan kanat bi ardin wahida allazi bainahuma mutaqaribun annahu yuqamu kullu malin minha. Yace amma idan suka zama a wuri ɗaya ne kuma abin da ke tsakaninsu makusanci ne, wannan ta ɗan nuna wannan bata gama nuna ba, suna da kusanci da juna, to babu laifi a kimanta kowanne daga cikinsu, a kimanta kowace itaciya ko a kimanta kowane misaha na ƙasa, sai ya zama an yi valuing ɗinsa sai a raba gwargwadon value, don duk da haka za ka samu wani waje ya fi wani waje daraja. Wato ba ana kimanta ƙasa da kawai faɗinta ba ne, ana kimanta ta da value ɗinta ne, ko 100 square meters a central area baya daidai da 100 square meters a wajen gari, ko ba haka ba, girmansu ɗaya ne na'am, amma darajansu wani zai sai wani sau 100 ko kila ma sau 1000. Saboda haka ba wai kawai ana gwadawa da girma ba ne, ana gwadawa da ƙimansu ne. Shine yuqamu kullu malin minha, wato za a yi valuing kowanne daga cikin wannan dukiyan, summa yuqsamu bainahum, sannan sai a raba gwargwadon value kowanne. Ba za a ce ku gidanku na Kaduna, dan da yawa suna haka yanzu, da yawa cry cases da ni nake suka biyo ta waje na, da yawa mutum ya rasu iyalinsa ɗaya tana mai tama ɗaya tana gwarin fa, shikenan ta mai tama sai ce ai dole sai a bar mata gidan mai tama, ta gwarin fa kuma gidan gwarin fa misali. To abin ba haka bane, dole ai valuing duka wannan gidajen, dan kina zaune a wannan gidan baya nufin ya zama dole gidanki ko gidan ƴaƴanki, dole ai valuing kowane gida wanda halinsa ya kai ya mallaki wannan, ko rabonsa saham ɗinsa a cikin gado ya kai ya mallaki wannan, shi zai mallaka, ba wai kawai dan kana zaune ba.
wurare suna bambanta a daraja gwargwadon wajen da suka sami kansu. Shine abin da ake nuna mana. Wal masakin wa duru bi hadhihi manzila, wato ba gona kawai ba da gidaje da duk abu ɗaya ne, maskan da dur, wato duk dai gidaje ne, wato gidaje manya ginannu ko gidaje da aka dan gina su ƙanana ko yaya dai gidaje ma suna da hukunci irin wannan hukuncin, watan gwargwadon wani waje gidan yake, ya value ɗin wajen, to shi zai determining menene, saboda haka taƙwimi za a yi, valuing za a yi na kowanne a raba gado. Ba za a ce ai shi kenan tunda gidan size ɗin su iri ɗaya ne, ginin su iri ɗaya ne, don haka kiman su ɗaya ne ba, a'a, dole a bambanta gwargwadon inda kowanne ya sami kanshi da darajan wannan wajen. Wallahu a'lam. Ina ganin za mu haƙura haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi idan duk da dai na ce na karanta maganan al-Khatibul Baghdadi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce a daina amsa tambaya haka kawai, ko da farilan alola aka tambaye ka tsaya ka duba, ka ƙara duba sannan ka bada amsa. To amma ni na ɗauki wannan ɗan session ɗin da muke bari a ƙarshe a matsayin kawai wani ɗan lokaci na tattaunawa, kuma don mu ji raddu fa'il daga masu sauraron karatu, amma ba wai nuna isan ilimi ba ne mutane su tambaya a basu amsa, a'a, kawai dai don mu ji raddu fa'il. Kila da yawa sun fahimci abin da ni ban fahimta ba. Rubba hamili fiqhin ghayru faqih, rubba muballagin aw amin sami'in. Saboda haka zai yi jawabin da wani zai yi ya ƙare ni nima da abin da ban sani ba, ko zai buɗe min wata ƙofa ta ƙarin fahimta. Shine dalili. Allah Ubangiji ya yafe mana. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Ka ana zafi. Allah mun tuba. Allah mun tuba. Na'am. Akwai wanda suka tura tambaya yau da safe cewa sun saurari karatu na dadewa na karatun babin aure da aka yi shekarun baya. To akwai nukudan da kuka faɗa na cewa idan an nemi mutum ya akan halin wani ko ɗabi'ansa wanda ake neman auren shi, mace ko namiji, haramun ne a ɓoye wani hali wanda aka sani mummuna nashi in an nema sanin halin shi. To ya auku cikin 'yan kwanaki kaɗan, yanzu ana cikin kadiyan a wani gari, suka ce to abu da tambayan cewa mutum ne nema aure har an yi bai koma an yi komai, to kuma sai ya zama yana da ɗabi'a mummuna karo na biyu kenan. An yi na farko, yanzu bayan an mishi baikon aure kuma abin ya sake faruwa da shi. Abin da misali kamar a ce lalacewa da yara ƙananu haka maza, to sai su gidan su mijin su ne suke da tambayan cewa in suka ci gaba da ɓoye ma gidan yarinyar da ake neman aure bayan har sun kai kaya an ba su mace, babu laifi, ko ku a'a akwai haƙƙin cewa lallai sai sun gaya musu cewa to mutumin nan fa gashi ana zargin shi da abubuwa kaza har an same shi sau biyu. Shine tambayan. So, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, Allah ya kiyaye ya kare. Wannan cuta ce mai girma wanda dalilanta wani lokaci sukan zama ciwo ne, wani lokaci sukan zama jaraba, wani lokaci sukan zama matsafi da sauransu. Allah ya kiyaye. So, ganin wannan rashin bayyana shi bai da wani alaƙa kai tsaye da zamantakewan aurensu, musamman idan ana fatan ƙila auren ya zama dalilin nisantansa da wannan abin. Allahu alam. Idan ana fatan ƙila dalilin auren ya zama dalilin nisantansa da abin, za a iya ƙin bayyanawa, za kuma a iya bayyana wa ita matar ita kanta. Musamman mata yanzu wanda suke aure suna da nunan shekarun da za su iya ɗaukan ƙarar a kan kansu. To in za ta taimake shi wajen kawo ƙarshen wannan mummunan ɗabi'an, Allah ya kare mu. Amma lallai mummunan ɗabi'a ne ƙwarai,
to amma abu ne wanda shaidansa da sauransu yana buƙatar taka tsantsan, kuma so da yawa ma ana jifan mutane akan sharri da irin waɗannan abubuwan, watan abubuwa ne da ba a tabbatar ba, ana jifan mutane akan zato nake nufi. To ni dai bana so in saurin yankewa, saboda so da yawa idan abu ya faru hukunci ne za ka yi, fatwa ce wanda tana da alaƙa da masir ɗin wani, an gane magana na ba, tana da alaƙa da rayuwar makoman wani, ya kamata kai taka tsantsan cikin kalmomin da za ka yi amfani da su. Akwai banci tsakanin kawai ka ba da amsa a karatu ko kai karatu akan abu wanda yake general magana ne, da kuma waƙi'u ayin, watan abu gashi ya faru ana son hukunci a kansa. Ba dole abin da ka faɗa a karatu ka maimaita idan abu ya faru yanzu ana neman masa hukunci ba. Akwai abubuwa da za a lura da su a wannan lokacin da dama wanda zai yi su hana a tabbaka wani abu wanda shine asali. Da haka ni na ganin su duba abin da yake mafi maslaha, domin barin shi ɗin a ce an ƙi ba shi aure saboda wannan, ƙila auren ne zai zama dalilin dakatarwan wancan fitina, ko ba haka ba? So da haka gaskiya a taka tsantsan wajen saurin hukunci a cikin irin waɗannan abubuwa. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Alan, tambaya na shine baba ne ya Baba na ji wannan abin kawai dan masu ɗauka ne. Baba ne ya Allah ya masa rasuwa. Sai ya bar Baba ne Allah ya yi masa rasuwa. Na'am, sai ya bar yarinyan shi guda ɗaya. Sai ya bar Yarsa guda ɗaya. Yarsa guda ɗaya. So to ya bar gado da shaguna da gidaje. Kuma yana da shaƙiƙi ɗan uwa yayansa guda ɗaya, wanda shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, su biyu ne. So to yanzu maganan wajen raba gadon. Su kenan suka rau ba mata ba komai? Akwai mata guda biyu. Akwai mata guda biyu. To shi gadon da aka zo raba gadon shaguna irin a ƙauye ne a bakin hanya. Ni ba na jin ka. Shaguna a bakin hanya. A bakin hanya. Sai shi ɗan uwan nasa yayan nasa uwa ɗaya uba ɗaya, sai ƴaƴansa suka ce ƴaƴan ɗan uwan nasa suka ce babansu suna son gadon babansu ya zama shagunan bakin hanya ne, ita kuma yarinyan da uwarta da ya dukkonta su kuma a ba su gadon gida. A ba su gadon gida? A'a, ina shine ai ba a da wannan haƙƙin, ba su da haƙƙin wannan. Na'am. Dole a raba komai, gida a yi masa valu, shaguna a yi masa valu, kowa ya ɗauki abin da yake so. Ba za ka iya cewa dole valun shago daban da valun gida. Saboda haka sai dai a raba shaguna in sun isa a raba kowa ya samu, in kowa na bukata a shaguna. A raba gida kowa ya samu idan kowa na bukata. Amma ba za ku ɗauki abu mafi daraja, shine abin da muka karanta yau. Ba za ku zaɓi abin da ya fi daraja ku ce shine naku, kuma abin da yake koma baya da daraja ku ce shine na wasu ba. Wannan ai zalunci ne. Na. Assalamu alaikum. Wala da ku yi magana akan gonar tudu da takwari, game da kamar takwari ta fi amfana fiye da game da mene? Gona tudu da takwari din nan. So. Ina ji. Gonan takwari kamar ta fi ta tudu samun albarkan abin nan. To misali da aka zo wajen rabon gado din, za a yi amfani da takwari din ne? Ai an faɗa, an ce za a ƙaddara ta cikin ayin, sai a duba a gani. Ba za a ce kawai wane an ba ku gonan tudu wane an ba ku gonan kwari ba, ba a haka. Za a yi valuyin kowanne gwargwadon valunsa. Idan gonan tudu ta kama naira 10 ne, gonan kwari ta kama naira 1000 ne, shi kenan gado ya zama 1000 da naira 10, sai a yi raba kowa gwargwadon rabansa a gado. Zakallah. Ko ba haka ba? Na'am.
Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Malam barakatuh. kamar barin wasiya haka. Kamar mene? Wasiya. Wanda suke barin wasiya haka kamar da cutarwa a cikin wasiya. Kamar misali Da cutarwa? kamar dai irin dai kaga za a iya samun mutum ya bar wasiya kamar ya ce ya haɗa auren wani da wani ko da bayan ransa. Sai kuma hakan ya kasance sai lokacin abin ya ko yaran sai su yi bayan nasa sai ya kasance su ba fahimta Wallahi yana daga tsakaninsu. cikin kuskure. Na haɗa auren wane da wance ko ba raina. Wannan ƙarrara masir ɗin rayayyu ne, matattu ne suke ƙarrara masir ɗin rayayyu. Bai dace ba, ba su san yaya wane da wane ce za su kasance ba. Yaya dacewansu, yaya halayensu, yaya ɗabi'ansu, bai kamata yana lahira ya rika ƙarrara masir ɗin rayayyu ba. Ina fata an fahimta. Ya kamata mu guji irin wannan a cikin wasiyoyi, wasiyan da zai iya zama cutuwa ga kila wasu sashi daga cikin atraf. Sai dai idan kila sun isa aure ne ya riga ya gama natsuwa da halayen mijin da zai ba da sauransu, ya ce ya yi wasiya a ba da ‘yarsa wance ga wane, to wannan ba illa a ciki, tunda shi ne mai haƙƙi akan wannan. Za a iya zartarwa amma ba dole ba ne sai ‘yar ta yadda. Saboda ita ‘ya in aka zo aurenta in marainiya ce ba a mata tilas a cikin aure, sai da yaddanta. Mijin bai yadda ba? Ta ana miji dole ne? Ai ba wa miji dole a cikin aure. Assalamu alaikum. Na'am. Karmakallahu, daman tambayar da nake da dangane Ba da na jifa. ina tambaya ne dangane da wasiya. Kamar yanzu muna da mahaifi yana da makarantun ne haka na Islamiyya kamar ƙwara 5, to da hilaye da gidaje da kuma shaguna da motoci haka, sai ya bar wasiya cewa in ya mutu, in ya rasu, ya bar waɗannan dukiyar gaba ɗaya da ke gare shi, ya bar su waƙafi ga makarantun nan shi. Kalam jami. To yanzu su yaran da ya bari za su kai kimanin 30. To yanzu mahaifi na da damar ya ce ya yi wasiya ga duk abin da ya mallaka ga makarantar. Na gane tambayan ka shikenan ya wadatar. To, da yabin da yasa ne murmushi da ka fara magana ka ce yana da makarantu da kaza, sai ne mamaki makarantu na shiga gado ne islamiyu. Su wannan ba ana yin su don addini bane, ko da yake dai akwai islamiyun zamani wanda investment ne, amma dai islamiyya aslan ai ba a yin ta don neman kuɗi. To amma daga baya sai na gane fuskan tambayan. Ba a wasiya da abin da ya wuce sulusi na dukiya. Ba a wasiya da abin da ya wuce sulusi. In mutum zai wasiya, ya yi wasiya da abin da bai wuce sulusin abin da ya bari, watan 1/3. Dan abin da ya wuce sulusi wasiya a cikin shi ɓatacce ne. Ina fata an gane. Ya an tazara ahlaka agniya khairul laka min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Ko? Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa Sa'ad. Saboda haka babu dalilin da zaka ce kayi wasiya da duk dukiyanka ya zama waƙafi ga wani abu naka, sai dai idan tun cikin rayuwanka ba wasiya ba, duk abin da ka mallaka ka ce ka mai da shi waƙafi da ranka da lafiyanka, ba ciwo kake yi ba, ka ɗauki duk abin da ka mallaka ka ba da shi waƙafi ga makarantun nan, yayi, ba wanda zai ce maka don ni. Wannan ba wasiya sunan shi ba. Ka san bambancin wasiya da wannan? Shi wasiya kaman ba ka son magadanka su gaji abinka ne, sai da kai ka ga mai moran abin da za ka rasu sai ka ce magada kar a basu ka bawa ne. Amma shi wannan tun kana raye kai kanka ka ɗauka ka bayar da rafiyanka da ƙarfinka, kaga ba abu ɗaya ba ne ko? An gane bambancin su? Da suna da bambanci. Don haka wakafi abin da ake so ne sosai, amma kar ya zama hanyar haramta wa magada gadonsu. Kar ya zama hanyar haramta wa magada haƙƙinsu. Da haka shari'a ta takaita wasiya a cikin 1/3. Allah gafarta malam. Na.
kamar mahaifi yana da 'yan mata guda biyu 'ya'yan shi, to sai ce in ya rasu a cire wani abu daga cikin dukiyarsa don wanda za a yi masa aure. Da ya rasu sauran 'yan uwansa ya suka ce ba su yarda ba, to abin yake. To shari'a ta ce wa annahu la wasiyata liwarifin, la wasiyata liwarifin, ba a yi wa wanda yake magaji wasiya. Idan mutum yana da rabo fard a cikin gado, sawa'un bil fardi aw bit ta'sib, to ba za a yi masa wasiya ba kuma a cikin wannan dukiyan gadon. Ina fatan an fahimta. Babu, sai dai abin da zai yi, misali, to shi kenan kuɗina na waje kaza na aje shi don auren wanci ko don school fees ɗin wani, an san an ware an aje don wannan, to wannan babu laifi. Amma ce in na rasu cikin dukiya na a cire aiwa wance aure, to wannan wasiya ne ga magaji, shari'a ba ta yadda da shi ba. Ka gane? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Karamakallahu. Malam, ni tambaya ta game da abin da ka faɗa. Ba a yin wasiya ya wuce sulusi 1/3. So idan kuma aka samu an yi wasiya ɗin ya wuce 1/3, to kenan yanzu wasiyar gaba ɗaya ba za a aikatar da ita ba, ko za a cire 1/3 ne a ciki. Wasu suna ganin za a mai da shi shine kauli mafi ƙarfi, za a mai da shi cikin 1/3 ɗin. Za a rage zuwa 1/3. Wasu kuma suna ganin shi kenan wasiyan gaba ɗaya ta lalace. Babu ita. Ba sauran tambaya, to akram kallah. Mun tsaya da wuri kenan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Akram kullah, kan tambayan da wannan bawan Allah yayi ne. Sallah dan jira. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Na'am. Na'am. Akram kullah, na ce ya dace mutum ya hana magadansa samun gadansa kasancewan ya san ba su da kyawawan hali. Misali, mutum ne yana da dukiya kuma ya san yaransa ba natsatsu ba ne, ba su da natsuwa kwarai, shi ya ce musu su je su nema na kansu. Shi dukiyarsa tun a halin ransa shi ya yi ta bayarwa sadaka, yana ta hidiman addini da shi. Shi ne nake tambayan akan kula, ya dace hakan? To, wato tambayanka a nan, mutum ne a rayuwansa da ƙarfinsa da lafiyansa ya bayar da dukiyansa duka. Ba kuma ɗaya daga cikin magada ya ba,
ya ba wasu ne can daban ko ya bayar a wani mashru'i na addini ko makamancin wannan ba haramun ba ne. Matsalan dacewa al-akhlaqi ko rashin dacewa kuma matsala ce wanda ta danganta. Ni a gani na barin abu yanda Allah ya bar shi ya fi dacewa. Allah ya tsara ba laifi ka kyautata, amma hana wani ka ce ba na so ya mallaka saboda haka ina tsoron dukiyan za ta lalata shi ko wani abu ka hana shi. To don wannan ni ina ganin ba wata hikima ba ce, amma ba laifi ka bar masa gwargwadon abin da kasancewan zai iya amfanansa idan tsaraɗin fahish ne, kuma kai hidiman addini kamar yadda muka ba da labari da wannan attajirin na Saudiya mai masarif arrajihi, mai bankin arrajihi. Kaga dukiyansa ya kai wajen, aka ce lokacin wajen 7 billion, amma ya wakafinsa gaba ɗaya, ya nemi iyalinsa kowa ya ɗauki abin da yake so, suka ɗauki gwargwadon abin da suke so kaɗan daga ciki, ragowar duka ya bayar da shi wakafi. Ga turawa na ma da yawa zaka ji suna ta wakafin dukiyansu, wani ya ce ya bada rabi, wani ya ce ya bada duka, wani ya ce haka. To wannan ba illa ba ne idan ba da niyyan haramta wa wani, kila saboda kana ganin dukiyan yana da yawan da ya yi masu yawa, kana son kuma su yi ƙoƙari su ma su nema wa kansu da makamantan wannan. Amma cewa lalatattu ne baka son su mallaki dukiya ka hana masu da sauransu, ina ganin dalilin ya kamata a hazzaba shi, kuma kar a haramta masu gaba ɗaya. Kar a haramta masu gaba ɗaya. Allah yana da hikiman shi cikin barin dukiya ya zama na magada bayan mutum. Amma dai lallai in mutum ya yi da kyakkyawan niyya abu mai kyau ne, mutane da yawa suna yi. Su yi waƙafin dukiyansu, kamar yadda na ce ganin turawa ma sun fi musulmai yanzu yin wannan abin, da cikin musulman ma alhamdulillah da masu yi. Na. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kar makalla ƙarin bayani akan maganar wannan bawan Allah da Ana yayi. ji. Ƙarin bayani akan maganar bawan Allah nan da yayi. Nake so a yi min. Baba sai ya bar kuɗi, yana da yara, mata ne yawancin yaransa. Yaransa mata ne manya-manya. Sai ya aurar da guda biyu. To na ukun sai ya sayi mota. Sai ya bayar ana mai fasinja akan idan ya tashi aurar da yarinyar, zai sai da motar da kuɗin da ya tara sai ya aurar da ita. So sai motar sai aka zo aikin ba aiki, ba kawo, sai ya sayar da motar, sai ya sayi fili. Da ya sayi fili sai ya ce ma yaran shi, wannan ya ajiye don auren wance ne. Shin hakan ya halatta in ya yi? Sosai, wannan ai daban, wannan ba wasiya ba ne. Ya ajiye don aurenta, ai bai san cewa zai rasu ne kafin lokacin, sai in ya rasu sai a yi auren ba. Shi kuma wasiya ai in mutum ya rasu ne sai a azartar. Shi kuma wannan ya aje dan auren wance ne, kuma kowa sani ai kaman ya bata ne. Ko ba haka ba, sai rasuwa ya riske shi, ba a babin wasiya ba. Ko? To ai wannan nata ne, ba laifi a siyar mata. Sai dai kawai misali matsalan hiyaza da me da sauransu, amma dai nata ne kawai shi. Na'am. Babu sauran tambaya? Sallu ala nabiyil karim. Oh, bismillah. Assalamu alaikum. Malam ni ina da tambaya. Bana ji. Me yasa yau ba a ji ne? Ni ne bana ji ko kowa ma baya ji? Haka ne. Oh, ba su daga murya. Yawwa, ga kai na ji. Malam ina tambaya. Tambaya ta misali nake bara, an ce wai a kaman gidan kusu babu sallan juma'a, ko da mutane sun kai 10,000 haka. Akwai ma'anan sallar juma'a na a yi limani a yi juma'a a can, ko kuma yaya? Tambaya na ne. To, saboda su ai ba mazauna ba ne, ba a gida suke ba. Shi ko sallar juma'a tana waje ba akan mustautin da muqim. Watan sharaɗinsu al-istitanu wal iqamatu. Ka gane? Idan ɗayan biyun nan ya faɗi, ka san menene istitan? Mutum ya mai da waje gida na zama, sannan kuma yana zaune zaman da ya wuce, laje min dariya. To, sannan yana zaune zaman da ya wuce kwana 3. To sai an sami waɗannan, ko yana niyyar zama fiye da kwana 3.
sannan ya mai da wajen gari wajen zaman shi shine istitan, wato ya mai da wajen waɓaninsa, ka gane, sannan kuma yana zaune zaman da zai wuce kwana uku ko ya kai kwana uku, da haka sami waɗannan sharuɗan biyu, to gidan kaso kuma ai kaga ba waɗanin kowa ba ne ko ba haka ba, kowa dama yake nema ya fita ya bar wajen, so da haka ba waɗan ba ne, laisa waɗanan li ahadin, to ai laisa waɗanan lahum la yastatinuhu. Na da wata tambaya? Allah ya kare mu. Assalamu alaikum. Dai wasu suna shiga a matsayinsu na mazlumin wanda aka cutar, amma ko a matsayinka na mazlum ne, Allah ya kare mu daga wannan jarabawa. Jarabawa ce babba. Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya karama lafiya. Tambaya ta anan shine a cikin sallah. Misali kamar inda aka ce mutum ya asarta kamar tasbihi na ruku'i ko na sujjada. To ai wurin ba bayyana ake ba, an ce ka asarta. To su masu bayyana kamar misali in an zo tafiya za ka ga wace attahiyatu lillahi sai kuma ce azakiyatu lillahi a hankali. To su an ce asarta, to waɗanda suka bayyana a cikin kowa ya ji, shin a cikin sallah me hukuncin su? Ya yi kuskure, amma ba in dai dan bayyanawa ne na kalma ɗaya ko biyu ba komai, ba zai sa mashi wai me sunan shi, ba zai sa ya sujada ba'adi saboda ya bayyana fi mahallin israr ba, in dai dan kalima ne ko kalimatan, amma dai kuskure ne in dai ya ɗaga murya sosai, amma dan faɗin da na gefen shi zai dan ji abin da ya faɗa saboda ya ƙura kunne, to wannan kuma ba illa ba ne. Maganin shi to su za su ci gaba da yin kasaru kenan? Wannan tambaya ta yi min wahala. Ai su istitan ne, hukuncin istitan ne aka rasa ba iqama ba. Ko ba ka gane ba? Hukuncin istitan shi juma'a biyu ne suke haɗuwa, istitan da iqama. To shi kuma sharaɗin kasru shi maganan iqama ne. Saboda haka hukuncin iqama ce aka rasa, istitan ne aka rasa, amma iqama ai ya san shi mukim ne. Duk wanda ya san zai zauna a waje fiye da kwana uku yake da niyyar zama fiye da kwana uku, ai zai cika sallah. Ko ba haka ba? After all, an kama mutum a cikin Abuja an kai shi Kuje, ai a cikin gari yake, bai yi tafiyan ma da ya kai ta masafatul kasri ba. Ko ba haka ba? Yana nan a cikin gari. Yanzu da yawa daga masu sace kuɗin gwamnati ba su damu ba dan sun sace an kai su irin su Kuje ɗin nan sun yi shekara 1-2 sun dawo sun ci gaba da amfana da wannan kuɗin da suka sace. Saboda a can ɗin ma akwai VIP. Haka muka ji labari, ban taɓa zuwa ba, ko hanyar wajen ban sani ba. Amma haka muke jin labari, an ce akwai VIP. In dai yana da kuɗi za a ba shi daman komai. Yana sa a riƙa kawo mashi abinci daga mafi tsadar restaurant ɗin Abuja, za a riƙa kai mashi. Duk abin da yake so zai samu, ban san dai ko su AC da sauransu ba. Allah ya kyauta. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله